السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله إن تعرض مسوينا الدكتور مسوي إيسا يلوى أنا قصد بلجيوم أبني براسل أكرمك الله وننا سيها زعني وأنا مالا محمد سيديك شيء وشنا سيها زيني وكينا da kai da kuma dukkan wanda zai amfana cikin waɗanda suke sauraro masha Allah dan uwana nasihar da zan yi wa kaina kuma in yi muku ita ce mu ji tsoron Allah ayyukan nan da muke na addini mu tabbatar da cewa akwai ikhlasi kikkiawar niyya a cikin abin da muke aikatawa idan muka yi kikkiawar niyya da kikkiawar manufa cewa Allah muke neman yardar sa a cikin ayyukan mu ba saboda wani ya gani ya yaba ko saboda kada wani ya gani ya kushe muka yi don kar a ji don kar a gani muka yi saboda Allah wannan shine zai samu samu rabo a wurin Allah har Allah ya ga abinda muka yi ya mana rahama sakamakon sa amma idan ya zama na muka yi shi saboda neman yardar wani neman wani ya gani ya ce mun iya ko wani ya gani ya yaba ko wani mu ji tsoron kada ya kushe wannan zai zama mun rusa wa kanmu ikhlasi to wannan kuma zai hana mu samu rabo a wurin Allah Allah madaukakin sarki yace wa umiru illa liya'budullaha mukhlisina lakuddin yace inna anzalna ilaykal kitaba bilhaqqi fa'budillaha mukhlisan lakuddin annabi sallallahu alaihi wasallam yace innamal a'malu binniyat ayyuka dukkan su suna inganta ne ga ma'abotan su idan akwai niyya da suka inganta akai annabi sallallahu alaihi wasallam yace man amila amalan duk wanda ya aikata wani aiki kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka duk wanda ya aikata wani aiki kuma ya hada ni da wani a cikin makasudin sa to zan bar shi da shirkar sa idan dai har mutum ya sa niyyar sa ba saboda Allah yayi ba to Allah madaukakin sarki baya son aikin da mutum zai yi wanda manufar sa ba Allah bane kadai a cikin zuciyar sa haka ɗan kwana musulmi mu ji tsoron Allah inna Allah la yaqbalu min al-amali illa ma kana lakum khalisan wabtughiya bihi wajhu Allah baya karbar wani aiki sai abin da aka yi saboda shi kadai kuma yardar sa aka nema a ciki sallan nan da muke yi azumin nan da muke yi sauran ibada da muke yi da nasiha har da wannan da yanzu muke yi ya zama manufa a cikin zuciya saboda Allah ne domin kai ka samu lada a ciki wasu kuma su amfana da shi amma idan shedan ya sa zuciyarka ta baci ya zama saboda neman suna ko kuma neman a gani ko a ji to mutum zai zama yayi amilatun nasibatun tasla naran hamiya aiki mai wahala amma kuma wanda a ƙarshe za a shiga wuta Allah ubangiji ya tsare mana imanin mu ya bamu nagartar zuciya ya samu yi aiki saboda shi kuma ya karbi aikin da zamu yi Allah ubangiji ya karba mana tare da kai kuma ya sa wannan nasiha ta mana amfani da ni da kai da dukkan ƴan uwana musulmi amin ya rabbi ya sheikh eh kaman kullum bayan kowanne nasiha sai in ce ina son ka dan Allah ni ma sai in ce uhibbuka fillah Allah ubangiji ya kaunace mu gaba daya a cikin addini amin Allah ya hada mu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh